sarfi jam bandina. Allahu akbar. Kai ga hulata alquran ta dau hannu. Ta dau hannu. A'a. To fa. To yaya akai? Menene bayani? Wacan 10 ce. Sai ka ce an tafi kenan? 10. Ina ma laifi a baka 5,000. Haji 5,000 ga fa 5 din. Nan din dai nan ji na babban gani kakkai mai da ni sha mana. Amma dai Alhaji dai gaskiya. Ke shiga mota. Ngo. Yawwa. To, a cicin gam. Gashi. Asha sai rike. A cicin gam. Jam sarrufu jam. Ina zuwa. Kuma Alhaji, a ringa bata abinci ko jaki sai ana bashi abinci. Yo kai dai na ruwanka. Amma wai cewa suka yi mu dawo gida sai babanmu ya saka kuɗin makaranta a banki sannan mu ci gaba da zuwa. To, zo ku zauna. Ku zauna har Allah ya sa ya ga dama ya biya muku tunda to mutumin da ma ba zama yake a gida ba ina zai san an ko ba ka da gadon mutum. Amma dan tsabar jaraba. Kana bin bashi, kana bin mutane mutum da shi kenan. In aka ce kuɗi ya haɗa ku da shi, in aka shiga gabanka, an shiga gabanka kenan akan magana kuɗi. Kai! an dai daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. To yadda kika ga ƙasan nan tana shanye ruwan nan haka mutane a yanzu in suka ci bashinka ba sa so su dawo da shi. Alhaji ji wannan burin kunya da kake na menene? Wannan fa duk ba bakon al'amari bane a guri na. Kullun kana bin bashi, kullun an karɓi bashin ka. Ko? Yanzu ba haka ba ga suna an koro su saboda kuɗin makaranta. To. Fa amma dai ba su da imani. Yanzu saboda Allah akwai akan 10,000 shine ba za a daga min kafa ba? A'a. Alhaji ka ji tsoron Allah. Kana nufin wai 11,000 baka da shi da zaka biya musu kuɗin makaranta? Idan da ita ke baki sani ba, ko yau muke tare da ke. Ai su kuɗi ba sa ɓuya. Kai, ku tashi ku je ku cire wannan uniform ɗin ku ta waje ku je ku yi wasan ƙasa. Ku tuɓa kayan gwai wannan kayan ka alalata su. A zo a je a yi wasa, a sha iska sosai a yi tsalle-tsalle. Kuri ku ta zama a cikin gida tunda Allah ya ba ku uban da bai damu da ku ba. Ke sauki suka samu. Haba. Je makaranta kawai kato ya tsare su da bulala a ita zabgan yau din nan in suka dan sarara sai su sai su ji sanyi. Kash. Ki ta addu'a Allah isa a biya ni bashin da nake bi. Wallahi duk ran da aka biya ni bashin na kaf zaki ji daɗi. Duk wanda nake bi bashi in suka biya ni kuɗi na. Daɗin nan da ke za a ji shi. Alƙur'ani. Ku sha ku fasa koko da masu shan na kwalba. Ni fa harkar nan na fi son a dinga yi ana miƙo mini. A'a ban gane ka rukuya ba sai dai ka mika ba wani To ai da ta je hoƙariyar ne ma ka ta je ta ma asara. shi ne ba wai na Wallahi ina ga a duniya ba ka san a fasa ma ƙoƙo. Sannan ka kunna taba. Kin ga gwargwasa? Ari ka fitar da kuɗi mana. Tsaya ba kuɗi. kuɗi na. Wallahi kuɗi na fitar uwa kuɗi na je na siyo keken nan. Wallahi lazi kika dai ka lalata sai mu samu tashin hankali da. Ba ta fa samu ko ba ta. Ina ruwa na da buwaki. Aha. Yawwa. Dan gwari. Wuri ya cika cif. Wuri ya cika cif mutuncinka. Ina zamu. Allah ko a buɗa min nan. Aka buɗa wa 'yan iska ma na duniya da ba su da amfani. Kai dan gwari. Duniyar gaske. In je a tuntsuro mu. Da ka matsi dukiyarka. Yaya labari. Wallahi labari alhamdulillah. Duk ran da ka zo nan gurin, duk ran da Allah ya wullo ka nan gurin da burkutu kawai kake karya ba ka shan sigari ba san dalili ba ni ne ba ka san na karu. Akwai koko 5 fa. Aha ina sane wai karuwa ta kamata aure. Ina na dare biya zubo mata. Karka cika wata kasan kar ai hawa biyu ita a giya mota a giya. Share dai ki.
wanga yanzu gashi nake sha gonga. Ina ji. Kai da abin da za ka gara ta ba. Ana nan. Ka buɗe kai na laita